soyayya har na gaji wayo ne ku zo ku taimaka masoya masu yin soyayya masoya masu yin soyayya labarin daɗiya mai alkunya mai sauraro buɗe kunne kajiya labaran soyayya na ɗo'aniya wata rana ce ina yin tafiya na yi gamo da kyakkyawar ya mai kunya na yau tiris a gabanta na tsaya assalamu alaikum ya mai tarbiya sai ta amsa min da kyakkyawan murya sai na ce mata ki haƙuri zan yi tambaya sai ta ce min ba komai ka gaɗi ramanya dan Allah sunanki zan yi tambaya sai ta ce min sunan Halimatu Sadiya na farin ciki har ya sanya ni dariya ta aminta taban lambar ta dan na tambaya wanne ta muke ganawa a waya a zuciya so ya riga ya yi mamaya mahaifinta ta ce mini ya yi tambaya na fita mai muradina da zuciya sai na yau jinin jikina ya zagaya na ce mata ba komai zan zo masoyiya na yau wanka na shiri na yi kulliya na haune a daidaita sai gidan su Sadiya idanuna sun yi arba da Sadiya ta taɓa do kamar ya ce ga indiya na gaishe da iyayen ta Sadiya mahaifina da yamin ni tambaya mai sunan ka da aiki na gaskiya sana'ata da suna na yayi tambaya Ibrahim IMB ne inkiya sana'ata gini ne inda na yi dutiya sai ce mini lalle yunwa ta yi mamaya baya bani diya sa Halimatu Sadiya Halimata sai ta faɗi su mamiya mai sauraro biyo ne gajiyar da ta kaya soyayya bayo soyayya